bakari shugaba na masoyan bashiri. Assalamu ala nagari da rasulu kwari farkon halifan bashari da biyun tashi ashari. Bashari dole da mashiri in gaishe ka annuri da sanan nan kambari. Sannan masoyi na gari garkuwan sai da bashiri na tuno bin na gari yadda kai wa alwari. Gabanka bakari amma a hakan kai kudiri kar da zamo bashiri. Lamari na abubakari ya wuce aikin nazari ku tuno kaulin kadiri ya yi masa shiga nagari. Bashari duk mai yin bashari to ya ke Allah wutiri. Yawwa ku yi nazari daga kaunin bashari sabbi ku shi ne fari da ya yarda da Allah bashari. Ka so ne abubakari na so ka abubakari.